sallu ala sahibul anami. Adamu na gudu ne ke ta yabon manzo. Ni ban ga dalili ba, ina waka ayabansa a bar ni baya. Annabi kai ne gaskiya, hasken haske mai daraja, Muhammad khairul anbiya. Ni ban ga dalili ba, ina waka ayabansa a bar ni baya. Annabi kai ne gaskiya, hasken haske mai daraja, Muhammad khairul anbiya. A farkon fari nasa mai sama Allah jigo, shi ne masanin komai, rabbi makagin gago. Rabbi salli ala sayyidul ikram karshen bango, domin sa akai komai darajarsa ce na hango. Ban ga dalili ba, ina waka ayabansa a bar ni baya. Annabi kai ne gaskiya, hasken haske mai daraja, Muhammad khairul anbiya. Allah masanin gobe, mai kowa mai iko, domin ka muke bauta dan manzan da ka aiko. Dan Amina da Abdullah kowa shi ke dako, ranar farkon tsayuwa ceto ne muka roko. Ba mai motsawa dubin jama'a sai annabi shi daya. Kai ku bari in faɗi dai, annabin dai, ta alfaharin matan dai, har da maza shi ne dai. Ranar kiyamar nan dai, shi ne jagoran dai, kowa ya bi shi yayo daidai, akasin haka ya taɗe dai. Ni dai ayaban manzo, ɗahirun mu ɗahiru na rika gaskiya. Annabi kai ne gaskiya, hasken haske mai daraja, Muhammad khairul anbiya. Gaskiya sai manzo, amana a sai dai manzo, tausayi halin manzo, ya biya wa ya kai manzo. In kyauta sai manzo, kyan murmushi sai manzo, sayyidul anam gwanin kamshi, hasken haske manzo. Kai ne ƙarshen zance, matsayi kai aka baiwa gaba ɗaya. Cikar matsayi sai manzo, domin sa akai matsayi ma. Kyawun sifa sai manzo, dan ya isa tekun girma. Ambatan shi daɗi manzo, mai fada jinin alfarma. Wa ya kai ka bare ya fi ka, ɗan Amina abban Fatima. Sassan jinin larabawa, annaba alfaharin mai nema. Shalilan Allah ne annaba Muhammad khairul anbiya. Annabi kai ne gaskiya, hasken haske mai daraja, Muhammad khairul anbiya. Aminullah sirrullah, annabi jigo babba, shafi'ullah khanzullah, kaji madafa babba. Nurullah saifullah, shi na buban taɓe ba. Limamin annabawa, mala'iku da mutane duba. Kai ne saman matsayi, matsayin ma'adan kai an kai duba. Kinka asara ce, masoyanka bin yi biyayya bai ɗaya. Ni ban ga dalili ba, ina waka ayabansa a bar ni baya. Da sansa nake kwana, kullum da shi zan tashi. Ko gobe ina layin yabansa dai ba fashi. A kansa komai in za ka yi mini banjin haushi. Ko daga kwance nake ina ji suna ne zan tashi. Adamu na gudu ne ɗan Hassan masoyin manzo kunjiya. Annabi kai ne gaskiya, hasken haske mai daraja, Muhammad khairul anbiya.
annabi kai ne gaskiya, hasken haske mai daraja, Muhammad